To wannan receipt ɗin da muke gani wani user ne na wannan application ɗin, kuɗinsa da ya yi receiving daga wannan platform ɗin. Ga receipt nan ya turo, ga adadin kuɗaɗen da suka shigo account ɗinsa kenan daga wannan platform ɗin. Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka. A yau cikin ikon Allah za mu kawo muku wani sabon platform mai suna 5G Era, wanda in ka yi amfani da wannan platform za ka sami alkhairi mai tarin yawa ta hanyar investing a wannan platform. Amma dai ya kamata mu nutsu mu san cewa irin waɗannan platform kada mutum ya saki jiki ya sa kuɗaɗensa masu yawa, domin kowane lokaci wannan platform za su iya tafiya. Ya kamata idan mutum zai sa kuɗi ya saka kuɗi wanda zai iya affording idan an samu akasi wannan platform ɗin sun tafi. Amma da dama ana yin sa'a in ka buɗe ka shiga da wuri za ka iya yin nasara ka samu alkhairi mai tarin yawa da irin waɗannan platform ɗin. To da farko dai in za ka yi register a wannan platform, akwai link a cikin description na wannan bidiyo. In ka shiga za ka ga link, sai ka danna za ka ga referral code ɗinmu domin mu sami referral bonus da wannan platform ɗin suke bayarwa. Yanzu bari mu danna kan referral code mu ga yadda za mu yi register. Sai mu taɓa referral code ɗinmu, referral link ɗinmu, wanda shi ne za mu saka a cikin description na wannan bidiyo. Ga shi nan ya kawo mu cikin browser, ga abubuwan da ake buƙata. Ana buƙatar number waya, sai mu saka number waya, bari mu saka 07045035215. To sai kai setting ɗin password ɗinka, bari mu saka wannan a matsayin password 450352. sai mu maimaita 450352. Yau ga referral code ɗin na ya shiga, za ka iya kwafa kai tsaye da kuma ka iya taɓa wata link ɗin zai kawo ka ciki kai tsaye. To bari mu saka code verification code, ga shi nan a cikin wannan link ɗin, a cikin wannan space ɗin. Ga shi nan 4869, sai mu taɓa register. Yawwa, to ga shi nan mun shigo cikin wannan platform ɗin. To suna da link nasu na Telegram, in ka taɓa wannan zai kai ka cikin Telegram platform ɗinsu. Amma da farko duk user idan ya registration akwai naira 300 da suke bayarwa ta user bonus. Duk wani sabon wanda ya register za su baka. Idan ka gayyaci mutum za su dinga baka 34% cashback. Idan mutum ya sa kuɗi kenan za a dinga baka cashback na kashi 34 cikin 100 na wanda ya bayar. Sannan shi wannan platform ɗin yadda ya bambanta daga kowane platform, za ka iya yin withdrawal a kowane lokaci da ka ga dama. Cikin awa 24, kwana 7, 24/7 za ka iya yin withdrawal. Sannan abu na huɗu, mafi ƙarancin kuɗin da aka saka shi ne 2,500. In ka sa 2,500 kullum za ka samu naira 6,625. In ka sa 5,000 za ka samu 1,300. To kaga cikin abin da bai fi kwana 4 ba za ka mayar da kuɗinka har ka fara cin riba. Wannan shi ne amfanin wannan platform ɗin. To bari mu shiga ciki domin mu ga yadda tsare-tsaren yake. To in ka shigo sai ka taɓa nan personal ɗin nan, ka taɓa personal, to ka ga 300 mu nan da suka mana alƙawarin za su ba da referral bonus. To in kana so ka recharging sai ka taɓa na recharge. To kamar yadda na faɗa, daga kan 2,500 ake sakawa har ya zuwa kan naira miliyan 1. Sai ka zaɓi abin da kake so ka saka,
sai ka proceeding ka abin nan. Misali mu taɓa 2,500 sai ka taɓa recharge. In ka taɓa recharge zai direct ɗinka zuwa shifi. To daga nan za su ma provide ɗin account number, ga sunan banki, ga account name. Idan ka biya wannan kuɗi kai tsaye kuɗin za su faɗo cikin wallet ɗinka. To amma sai mun kiyaye ita wannan account number su ɗaya ake amfani da ita. In kai amfani da ita su ɗaya ka sa kuɗi shikenan ta tashi daga aiki. In za ka ƙara amfani za ka sake sa kuɗi sai su sake baka wata. To da zarar ka saka kuɗin nan kuɗin za su faɗo nan kan wallet ɗinka. Za su zama sai misali su zama 2,800. To idan kuɗin nan suka zama 2,800 sai ka to investment. Ga shi nan a ƙasa investment. Sai ka taɓa investment. Yawwa an ka taɓa investment. Yawwa ga abubuwan da suke providing nan. Ga 5 watt nan, ga 12 watt, ga 25 da dai sauransu. Kowanne da adadin kuɗin da ake shiga. Har ya zuwa na wanda 2000 watt shine wanda ake siya akan naira miliyan 1. To ga shi nan price. To a shawarce dai yadda muke faɗa kada mutum ya zira jiki ya saka kuɗaɗensa masu yawa. Ya sa kuɗin da zai iya affording. Za ka iya siyan na farko ɗin nan ko na biyu. Saboda haka sai mutum ya kiyaye sosai. Amma za ka iya shiga ma mai yawan in ka ga cewa kana da halin da za ka shiga. Domin hakan za a iya samun riba mai tarin yawa. Sannan in kana gayyatar mutane suna rijista a ƙarshenka, kai ma za ka dinga samun commission wanda cikin hakan za ka tara abu mai tarin yawa. To in ka sa kuɗin nan sai ka zo ka taɓa plus sign ɗin nan, ga plus sign nan ba sai ka taɓa. To kaga saboda bamu da kuɗi a ciki shi sa suka sa mana insufficient. Amma idan da akwai kuɗi shikenan za ka ga ka siya. Kuma daga nan insha Allahu za ka ci gaba da sabgoginka duk bayan awa 24 za su dinga baka wannan naira 625. In suka taru suka kai adadin wannan abin da ake buƙata na naira 2,000 shine minimum withdrawal ɗinsu. Bari mu taɓa wajen withdrawal mu gani. Withdrawal. Yawwa to minimum withdrawal 2,000. Minimum withdrawal 2,000. To in kana so za ka saka sai ka yi selection ɗin bankinka. To dama ba mu saka adadin banki ba. To daga nan za ka taɓa bank sai ka yi filling ɗin information ɗin bank ɗinka. Ka yi filling ɗin information ɗin bank ɗinka daga nan shi kenan. Sai ka cire kuɗinka su tura maka cikin account ɗinka. Sannan in ka cire kuɗi suna saurin zuwa cikin account ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci sosai ba. Ba sa ɗaukar wani dogon lokaci. Wannan shine platform ɗin da muka kawo muku a wannan rana. Muna fatan Allah ya ba mu sa'a a cikin harkokinmu na online. Mun gode sosai. Sai kun sake ganin mu a wani bidiyon inda za mu sake kawo muku wani abu mai amfani, hanyar da za mu bi domin mu samu kuɗi online. Mun gode.